A yayin da ake kallon yaren Hausa da al'ummar Hausawa ba haka suke a zahirin gaskiya ba. To shin su waye Hausawa kuma menene matsayin yaren Hausa a duniya? Duniya tana kiransu da Hausawa amma sai dai Hausa ba iya kabila bace. Hatimi ne na girma da wayewa. Al'ummar da ta barbaza a fadin Afirka ta yamma da wasu sassa na duniya, wacce ke dauke da tsohon tarihin da ya girma da dama daga cikin manyan kasashen da suke mulkar duniya a yau. Daga birnin tarihi na Kano zuwa Zazzau, Daura, Gobir da Rano, daga Katsina zuwa Sokoto, Hadeja, Zamfara zuwa Kebbi, daga Maradi zuwa Zandar, Agadez, Doso har zuwa birnin Niyami. Hausawa sun gina manyan masarautun da suka ɗaukaka a duk duniya a fannin ilimi, kasuwanci da hulɗar ƙasa da ƙasa. Ƙasaitattun matafiya masu safarar gishiri, zinari, fata da kuma tufafi a cikin Sahara. Daga Afirka zuwa daular Larabawa ta Saudiya har zuwa yankin Turai tsawon karnuka kafin zuwan mulkin mallaka. A yau da muke wannan magana, kalmomin harshen Hausa suna fita ne daga bakunan mutane kimanin miliyan 200 a fadin duniya. Hakan ya sanya yaren ya zama na biyu mafi tasiri a fadin Afirka bayan yaren Swahili, kuma ɗaya daga cikin manyan yarukan duniya a halin yanzu. Hausa ba kawai yare ne da ake amfani da shi a iya kasuwanni ba, yare ne da ake amfani da shi a cikin rubutattun waƙoƙi da waƙoƙin baka, hulɗar ƙasa da ƙasa, makarantu, wuraren buɗe ido da ragowar ma'amalolin rayuwa, wanda hakan ya mayar da Hausa ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin ilimin addinin musulunci a fadin duniya. Birane kamar su Kano da Katsina sun kyankyashe manyan manazarta da shugabanni da tasirinsu ya ƙetare iyakokin Afirka. Kuma har a yau ma 'yan kasuwar Hausawa, manomansu, makeransu da malamansu sun kasance bugun zuciyar tattalin arzikin Afirka. Hausa ba kabila bace da za a manta da ita. Al'umma ce mai kama da nahiya wacce ba ta da iyakokin ƙasashe, wacce bugun zuciyarta ke bugawa daga Najeriya zuwa Nijar, daga Ghana zuwa Sudan, daga Kamaru zuwa Chadi, Mali zuwa Burkina Faso, zuwa Togo, zuwa Benin har zuwa wasu ƙasashen duniya da yanzu Hausawa ke zaune a can. Hausa hatimi ne na wayewa, imani, fasaha da kuma kirkira da ya nitsewa a cikin rairayi da guguwar mulkin mallakar Turawa. Kuma a yau idan kana maganar girma da ɗaukakar Afirka, to ma'anar kalamanka ba za ta cika ba, dole sai ka sanya Hausa a ciki. Labarin yare da kabilar Hausa labari ne da ke ƙaryata ƙaryar cewa Afirka bata kasance madaukakiya ba. Don haka domin ci gaba da ƙaryata Turawa da duniya akan wannan fahimta, ku dangwala wa wannan bidiyo alamar yatsa, ku yada shi zuwa abokanku, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashin tsokaci da ke ƙasa. Sunana ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma yana alfahari da Afirka.